matakin kariya dai ba zai wuce irin abubuwan da muke lissafawa ba. Na farko matakin kariya wajibi ne idan akwai ɗari-ɗari a jikin ɗan adam ko tafi wajen ƙwararru su bincika. Ka ba su shawara ka ne kamar yadda shi kansa filin ku ba ni shawara kwarai da gaske. kenan da zarar an gano akwai alamu na irin abubuwan da za a iya cewa sikila ce to a tafi wajen ƙwararrun likitoci masana ta fuska biyu, ko dai masana ta fuskar binciken musulunci ko kuma ta bangaren kimiyyar zamani, ina nufin Islamic research and English research. Kowannen su ka yarda da kwarewarsu tafi ka je ka tambaya. Don yau abin da yake insha'i kenan yake bayyana a duniya. Sannan kuma cimakarsu ai mun faɗi ɗan abin da za su dinga amfani da su. Sannan kuma iyayen da suke da 'ya'yansu da suke da wannan su yi haƙuri su ɗauki ɗawainiyar su gwargwado su zage dantse. Sannan kuma abubuwan da ya kamace su masana za su iya gaya musu dangane da cimakarsu da kuma abin da za su dinga dan mantenin da su dangane da samun lafiya. Daga ciki shine na dinga lissafa abubuwan kwarai da gaske. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.